Allah. Wai kuwa kun san da cewa garin kwaki ya fi shinkafa alfanu a jikin ɗan adam? Ni ce Rukayya Muhammad. Sauki a mulkin Tinubun nan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Talaka bawan Allah wai yanzu yau farkon azumi amma gari gaba ki sai a hankali. Kawo sauki. Wa alaikum salam. Dan China ya ake ciki ne. Ya garin ya kwana biyu. Wai ya azumin ne. Kai ka bari kai azumin nan. Kai wallahi tallahi azumin farkon nan kaga sai ki jijjiga ni kuma wai a haka ma ban yi saboda ba. Tashi ne karfe 9 na safe na tashi ba. Allah ba maganar saboda. Ani na yi sau. Ni yanzu ma jira ta ruwa wallahi. Wannan fa garin fa. Gari ne wallahi. Gari to ya za a yi ne da kira sallah. Daga an sha ruwa kai ma ka sha. La ilaha talaka na cikin wani hali. Allah ya magance. Gaskiya kamata. Bana wasa da shi nan da kai. Ya kamata ka ban garin nan. Me zan baka? Gari na? To wannan ina baka ji abin da nace ma ba? Nace nayi sahur amma duk da haka ina jin azumi. An sha ruwa ne dan samu imani. Wallahi alquran baran baka shi. Wallahi baran baka shi ba. Wannan zamanin Tinubu ya gaskiya kai gari. Tinubu ne fa. Gari fa na da amfani fa wannan lokacin. Wallahi yana da amfani. Tunda zamanin mu Allah na tuba astaghfirullah kyauta ma ake ba mu gari. Shikenan. Amma gashi yanzu ya zo 120 muke siyan gari a gulo daya. Shikenan tunda ba za ka ban garin nan ba matsala. Wallahi baran ba. Ya kamata ka taimaka ka bani. Ani barin ma in tashi in je gida. Okay to shi. Barin tashi in je gida. Ba matsala. Ba matsala tunda ka hana ni gari. Ka hana ni gari ba matsala. Ka hana ni gari. Masu fushi sai ta fushi. Bola ja gaba ya karɓi ƙasa. Na kashe mutum. Gaskiya talauci bala'i. Dama ce gari muhimmanci ke da shi. Bari tashi kawai in tafi da shi. Wai kuwa kun san da cewa garin kwaki ya fi shinkafa alfanu a jikin ɗan adam? Ni ce Rukayya Muhammad. Mutane da yawa. To wato gayan da muka zauna da shi a nan wajen rabu shine ya ɗaukar min gari na ko? Ana cikin wannan zafin azumin nan ina gaya mai cewa na yi sauri ban makoci ba. Ina manejin abuna wannan zamanin Tinubu. Na kusan abin da zan yi. Ku bani da shi kawai. Masu fushi sai ta fushi. Ja gaba ya karɓi ƙasa. Na kashe mutum. Gaskiya talauci bala'i. Dan samu sha. Da za a sha ruwa wannan azumin ka Allah ya kawo sauki. Allah ya dafa ma talaka. Yawwa. Masha Allah. Allah ya kama mun shi. Yawwa. Dama an ce rana 1000 ta barawo rana 1 ta mai kaya. Shine aka ce 99 days one day na for the owner. Na kama gayan. Masha Allah. Yaushe sai ya gane kurin shi. Allah. Ya kawo sauki a mulkin Tinubun nan. Wannan mai Tinubu. Bola Tinubu. Ja gaba ya karɓi ƙasa. Na kashe mutum. Gaskiya talauci bala'i ne.